Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Shamsu Lawan Tudun Wada, ma'aikaci daga gidan talabijin na SD Creative TV. Zan yi magana akan kifi. Kifi yana ɗaya daga cikin nau'in halittu da Allah Subhanahu wa ta'ala ya halitta a cikin duniya. Yana cikin mafi yawan halittun da ke rayuwa a cikin ruwa. Kifi kala-kala ne. Muna da nau'ikansu daban-daban, kamar yadda kowace halitta take da nau'i nata daban-daban. Haka a cikin ruwa, ko riga kun san yawan kifaye da muke da su. Kifi halitta ce da bata da adadi, wanda har yanzu bincike bai gano adadin yawan nau'ika ko kuma jinsinsa ba. Amma za mu ɗauki kaɗan daga cikin waɗanda muka fi ta'ammali da su, musamman da ke cikin ruwayen da suke tarayya da mu. Akwai kifi wanda muka fi sani da cewar karfashi, akwai tarwaɗa, akwai ramfai, akwai ragon ruwa, sannan kuma akwai tsage, akwai manjiriya. Akwai ƙananan halittun nan da ke rayuwa a cikin ruwa masu kama da kifi, wanda yawan mutane suna ɗauka shi ma kifi ne. Ya yi siffa da kifi ta ɓangaren girman kai da tsayin jiki, sai dai kuma yana da siririn jiki da babban kai ne, ba kaman kifi ba, wanda aka fi sani da talibamban ko kuma gwadari, wanda a ƙarshe yakan rikida ne ya koma kwaɗo. Bari mu ɗauki nau'in kifi guda ɗaya mai bayanin shi a cikin waɗanda muka lissafo. Za mu gwada da tarwaɗa. Tarwaɗa kifi ne wanda yana daga cikin miliyoyin halittun kifaye, kuma yana ɗaya daga cikin na ɗaya ko na biyu daga cikin kifayen da muka fi ta'ammali da su a miyoyinmu, abinci ko kuma mu ci haka kawai. Tarwaɗa ta kasance doguwa ce wacce tana kaiwa inci 20 zuwa 40 na rula a matakin ci na farko, wanda kuma tana kaiwa nau'in takun kafa 5 zuwa 6 ga waɗanda suke yi ajiye ta domin su kiwata su fitar da 'ya'ya daga jikinta. Tarwaɗa tana daga cikin kifaye waɗanda suke da wahala ko kuma sauƙin samu a wasu guraren a faɗin duniya. A nan ƙasarmu Najeriya, musamman yankin Arewa, mun mai da kiwon tarwaɗa kamar wata sana'a ta yau da kullum. Tarwaɗa akan same ta a rafuka ko zazzabai da ƙoramu. Amma yanzu an zamanantar da lamarin kiwon tarwaɗa, wanda ya koma ana yin shi a fish pound, wato makillaci da aka tanadar domin shi kiwon kifin kenan. Tarwaɗa kifi ne da yake da santsi a jikinsa, ina da ƙaramar ƙaya a gadon baya, sannan da ƙananan ƙayoyi da ke dab da bakinsa ta ƙasa kenan. Tarwaɗa ina daga cikin kifaye waɗanda suke da kwarjini a cikin abinci ko kuma idan aka soya su yayin karin kumallo. Ga masu kiwon kifi tarwaɗa, akwai abubuwan da kifi tarwaɗa yake bukata lokacin kiwonsa da kuma abubuwan da baya so, wanda aka san hakan shi yake kawo karayar riba, wanda kuma matukar mai kiwon shi zai kiyaye waɗannan abubuwa, zai samu riba mai tarin yawa a yayin kiwon kifinsa. Misali, lokacin da ka zuba kifinka tarwaɗa a lokacin da yake fry, super fry, fingerlings, super fingerlings, jubilee side, super jubilee, ko kuma jimbo side o super jimbo, kafin ya kai ga table side. Wannan matakai guda 4 ko 5, wato suna ƙanana sosai da yadda ido zai iya ganin su, da kuma kamar girman ɗan yatsa ƙarami da kuma kamar girman ɗan yatsa babba, sai kamar ƙaramin dantse da kamar babban dantse, ko kuma ya kai girman da zai kai yadda za a iya ajiye shi ya kai matakin ci kenan. Kifi tarwaɗa mafi yawan masu kiwo sun fi zuba shi a fingerlings, wato matakin girman ɗan yatsa kenan, wanda yana sati 3 ko sati 2 da ƙyanƙyasa. Halittar kifi tana da abin al'ajabi ta yadda idan ka zuba shi yana sati 3 ko sati 2, a cikin wata 1 zuwa 2 zai kai jubilee side, wato matakin ci na dantsan ƙaramin yaro kenan. Babban abin da ya fi bukata kafin zuwa wannan matakin shine kula da bada abinci, bada magani a ruwan kifi, yawan canjin ruwa, da kuma ƙauracewa bakin abubuwa da za su dinga shiga cikin ruwa. Babban abin da kifi ya fi bukata a rayuwar shi ta cikin ruwa shine ka dinga yawan canja mai ruwa, musamman in kana bashi abinci akai-akai a wuni. Domin rashin kwashe ruwa shi yake jawowa yake shiga halin kuncin da yake hana shi girma a takaitattun satukan da ya kamata a kwashe shi. Ƙaramin misalin shi ne ka tuƙaƙe ɗaki da tsananin hayaƙi, wanda shigar shi
zai hana ka buɗe ido shakan numfashi mai kyau. Makamancin wannan kifi ke fuskanta a daidai lokacin da baka kwashe mai ruwa daga cikin pound ba. Kifi kenan, shi kuma a haka rayuwar shi take kasancewa. Kar ku manta, ku yi comment sannan ku yi subscribing a ƙasan channel ɗinmu, sannan ku taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da za mu kawo